makaranta. Mace ce ta haife ka, mace ce ta yi rainonka, mace ce kuma uwar gidanka. Ta yaya za ka raina mace? Idan namiji bai ji daɗin aure ba, zai yi tunanin ƙara mata ne don ya samu jin daɗi. Idan kuma ya ji daɗi, zai yi tunanin ƙarawa ne don ya ƙara jin daɗi. Mata ku yi haƙuri, ƙarin aure ɗabi'a ce a cikin mazajenku. Idan yaro ya yi wayo, kyawunsa a sa shi makaranta. Idan ya girma, kyawunsa a gan shi a masallaci. Mace ita kuma kimarta idan ta girma tana gidan mijinta. Wanda ya samu ababe biyar, sai a yi masa sambarka. Mace ta gari, da ɗa mai ladabi, da aboki na kirki, da maƙwauci na ƙwarai, da malami mai faɗin gaskiya. Ababe uku suna ɗaga darajar mutane uku. Ilimi yana ɗaukaka ƙasƙantacce. Tsantseni yana ɗaga darajar mai ilimi. Kunya tana ƙara ƙimar ‘ya mace. Duk abu mai daraja rufe shi ake yi. Daddaɗan abinci a kwano ake sa shi. Ayaba da gwanda, da kankana da abarba, da aful da mangwaro duk a lullube mahaliccinmu ya yi su saboda darajarsu. Haka ne ‘ya mace take, tsadarta ke sa ta yin lullubi.